gaskiya shayin yau zai daɗi wallahi. Ma ko. Ana ni? Aya, ni ma da wani. Kai, shayin yau ne bari wani irin nake ji wallahi Allah. Wallahi tun da kawai dai ni ma ina shayi. Amma kaga kawai ba wani alamu wani testing a wani shayin wallahi. Kawai ina sha ne dai. Ka oka wannan shayin wannan me ka sa wani a cikin wannan shayin ne? Daɗi yayi ko? Ina daɗi. Me wani daɗi a shayin? Ina daɗi. Ɗan ɗazu. Gaba ɗaya ba shayi. Wa ga ma madara an sa mana. Madara ce wallahi Allah. Madara ce wallahi Allah. Kyau an je na siyo a kamfanin Mamuda. Ya kaɗan da ɗiya. me? Wallahi madara na siyo. Amma kai da mugun gara ne. Wannan ce madara? Yiwa ga iya kana gani. Wannan Habiba ne. Wannan Nabi ba. Wannan Habiba ne na wanki. Wannan Kilin ne fa. wallahi madara ce. Dalla wannan. Kai yanzu wannan kilin ne ba da ka so ka sa mana shi a cikin A ga shayi. mun je kan talata mun kai wani dan maraki an sai an bamu la'ada. A kawo an bulai ana ta siya ko ba zan siya ba kuma madara ce. Kilin ne. Kai baka ji bane. Kai wannan madara ce ga tunan kana gani wace Kai baka je makaranta bane ka. Madara Biba Plus. Me sha daɗi. Gaskiya ba zan sha ba. Sold. Gwajin ne ba. Biba Plus gold amma kai. Amma Ya kashe mu. Za su mutu kawai wanda mun dole. Dole yanzu ko ku za ku sha ba. Bari kara mana. Kana ganin abu sai kun fa yake? To me ya ku yi haka? Amma din ka zo tsawon zuba. Ya yana yin abu na to. Kai irin mako ce. Naji ku je kawai na muku wani tama kun mun rain hankali kun da mun asalin ko kuwaye. Dalla. Dan can haka. Kuma na kan yi abu na wallahi ba nan ƙara dole man ƙara sai irin sa.